alaikum. Ina kwanan ku? Da fatan kun tashi lafiya. Kai ya daga kana kallo na. Ke ma na ga kina kallo na. To wallahi ki sauri ki danna mana subscribe din nan na kasan nan ki danna shi. Kuma a danna wannan kararrawan, cuban kararrawan mana. Cuban kararrawan kai in ma za ku yi dukanta da kafa ku doke ta. Kun danna subscribe to ku doki wannan kararrawan ku. Yawa watan ku na ga ka danna subscribe. Yawa Musa. To kai agwalima ba za ki danna subscribe ba. Wallahi zan kira maki fido horo, wallahi zan kira maki shi, wallahi yanzu ya dinga baki tsoro, wallahi ya ma na san tsoron bala'i. Aisha malin ba ki danna subscribe ba ko? Wallahi ki danna subscribe ko turo miki horo, wallahi in kin danna subscribe to ki ci uban karawarawan ma kawai ki ci uban karawarawan, kin gane. Wannan sako ne daga ministan waka TV. Ministan waka TV ne wanda ke ku bayani ina kuma turo muku sako. Sakon gaisuwa da fatan alkhairi masoya na, ina alfahari da ku, wallahi ina takama da ku. Wallahi duk wanda ya taba ku wallahi za mu iya boxing ma da shi, wallahi ina ga yawo. Iya wuya fa ana tare kawai. Huta.